Sadakin takai kuma ambaka iye ga amarya ka shikenan yanzu ta zama cuta ka iye ga amarya ka naji an ce an wanda akwai harka iye ga amarya ka mata komai Allah shi zai saka iye ga amarya ka kai an wanna daya ne ta mukan da dubu iye ga amarya ka baban bauci daga ni ka karo dubu iye ga amarya ka baban bauci ango soyayyar ka dubu iye ga amarya ka baban bauci mai ya amana ta fu dubu Baban bauci mai ilimi ne ya fi dubu iye ga amarya ka baban bauci yana da biyayya ta fi dubu iye ga amarya ka abun gani dai abun sha'awa amarya da ango sun dace amarya da ango lale lale da dubu sun dace ina amarya ne ban kunnan ki iye ga amarya ka ina amarya ne ta bana nan na iye ga amarya ka Aisha amarya ta kita ta mijin na Aisha amarya ko da Allah ya baki iye ga amarya Aisha amarya ni nace miki sannin iye ga amarya Aisha amarya umra haka na baki iye ga amarya Aisha amarya ance da akwai kirki iye ga amarya Aisha ladabi zaki wa mijina iye ga amarya dan angwan naki babba dan kirki iye ga amarya mai ladabi biyayya amarya yar kirki iye ga amarya to mun gani angwan ki yana san iye ga amarya o menene soyayya da akwai ba iye ga amarya ni nace Allah kara kauna mai ba iye ga amarya amarya Aisha da ki kama mijina iye ga amarya ba da ke ne ni ma inda mai ba iye ga amarya ka Muhammad shi da Aisha a fata ku san da amarya da ango lale lale da dali ku san da Muhammad mamunu baban bauta a yau shi ne ango Iye ga amarya ka kala ango kai suwa nayi mai girma
ga anko na zo da gidan ye iye ga amarya Ali ya Fatima Ali wai kita so in aiki iye ga amarya Ali ya Fatima Ali wai ina dan da gaishe ki iye ga amarya ya anko nasibi yana dan da gaishe ki iye ga amarya ya anko ni na zo in gaishe ki iye ga amarya Ali ya Fatima nace abata kita na ta iye ga amarya Ali ya Shafa na zo Aliya Shafa'atu Aliyu ni na gaishe ta iye ga amarya ya anko nasibi ya zo da kita na iye ga amarya ya na anko da artist da san gaishe iye ga amarya Aliya Ladi Musa kalla na gaishe ta iye ga amarya ya Ladi ina take ko bata zo ba iye ga amarya baba yar murera ina da na gaishe ta iye ga amarya baba yar murera ina da na gaishe ta iye ga amarya ina baba iya ya gaishe ta iye ga amarya ina baba iya ya gaishe ta iye ga amarya ina iya da na zo gaishe ta iye ga amarya iya Aisha ma ina gaishe ta iye ga amarya iya Halima ma ina da na gaishe ta iye ga amarya iya Rabi ma ina da na gaishe ta iye ga amarya iya Dani ma ina da na gaishe ta iye ga amarya iya Hafsat ma ina gaishe ta iye ga amarya iya Maryam ina take in gaishe ta iye ga amarya iya Maryam ma ina da na gaishe ta iye ga amarya Alhaji Nasir ma yau na gaishe ka iye ga amarya Alhaji Tayyib ma ina zo in gaishe ka iye ga amarya da Habib ma ina zo in ganka iye ga amarya da Nakai ya Habib ma ina gaishe ta iye ga amarya Asma ma yau na gaishe ta iye ga amarya ina take ni ko su ma ba su zo gun ba iye ga amarya wa anko ina kuke in gaishe ku iye ga amarya ina bella ina take ne in ganka iye ga amarya ya bello ba ina yake shi in gaishe iye ga amarya